Ni ma na so mu hada cikin garin fa. Amma gaba ɗaya bai so ba abin gidi ba. Karka da mu. To amma ne me kana ce gaskiya kamata a ce mun hada dan kan bayan kan wannan haka ne saboda kan garin namu sai hankali. Haka ne gaskiya. Ko shi da kudi ka san shi gaba ɗaya. Cikin kauyen nan gaskiya bai bai. Abun sai hankali. Nan in je da shi da dake je kamata ya ina ka mu. Allah ba harka ta samu. Karka to ba komai. Harka ta samu. Ka san dama gaba ɗaya sai ka ce da ba wani. To ji ga wannan dama shi ne. Saboda yanzu haka abu ne kana yi kaɗan sai a sama yi wallahi musamman kan mu yanda muke da akwai yan ada akwai masu yan bana wannan sai dai Allah ka gani ka san me ne abun sai gaba wannan hanya gaba daya nan area gaba daya gaskiya sai a hankali amma insha Allah da dai nan shi ne to in aiki gara hada ku kawai gara a cikin gare muna da a kana ji nan in shi ne saboda ka san yanzu da ba dai yaran gaji ba ci kowa shaye-shaye wannan shaye-shaye wannan shaye-shaye sai ga yaro ne karami shi wannan maganar ka ne amma sai ga yaro ya lalace yanzu gaba ɗaya yankin mu nan na ga ma gaba ɗaya daga nan kere idan kai nan kadan ba wa da wannan gon baya akwai wasu abokan mu na hannun dama wanda ne yanzu su gaba ɗaya kamar ba za su yi wannan abu ba kaza shi wanda kai da shi shi zai zambace ka haka ne wannan ko musamman ma shan da kuɗi dan yake kaga ni yanzu haka na fi kira na watan da yake kai din ne dole mu ina so mu hadda kai yanzu ni bari nan zan fita mu kwalta da to shikenan ba ko to Allah ya karha yawa ni zan wuce yawa ba yawa da mu yawa ta ha na gama dai ko wada na rantse da Allah stop ne dai wannan da ka san me za a yi na biyo ta da kan yanda zai zo ya wuce tana alquran shi zamu gama sallah ina wannan yarinya ai sai ta zo maka zanna mana zanna ta kunna yau ka san me ne sallah wuce ban sai mata a baya ba ban ma sake zuwa gidansu ba to a tamfa ai ba kai kade ba ai kai kade ba ai wallahi yana wucewa zamu bi sallah inda zaka wuce sai ka ba mu wannan jaka abokina jakan nan rabo bara a baka hanya muna ji akai magana la ilaha illallah kan ba mu wannan jakan nan kan ba inda zai aboki kan wannan kuma ka tika ba inda zaka shigo Allah sai ka ba mu wannan jaka abokina ya shigo dan kudi ya zo cire da kan nan yawa cire da kan nan ko kare ka kira kai don ka bayan da zai kai mu kai abokina kai abokina kana ruwa dan Allah da Allah ya hakuri baba
Dan Allah baba ka hakuri. Wai dan Allah baba ka hakuri. Zan bi baba dan Allah ka hakuri. Abokiya ka tsaya mana tarihi. Dan Allah ka hakuri baba. Wai Allah